Baby. Kaga madubin kyawawa ba? A'a ba wani baby. Ba wani madubin kyawawa. Don't even let go baby na Allah. Ka san yau baje ina ba ma har yanzu ba ta. Wallahi ina dan wani wuri ne wallahi. To dan Allah kai sauri ka zo. Kuma mun da abin da zan kalla daga farkon watan har ƙarshen shekara. Allah ya baki ya wuce ba. Me kace? Bace tunda kina da ni ai ba matsala zan zo ga annan zuwa. Okay to shikenan na dauka ta rubuta magana. Dan Allah ka kai sauri ka zo dan Allah. Na ɗaya mita ɗin dare kin ce a na ranar ba sai ki zo da ƙaninki ko kuma da ƙanwarki ki zo ki same ni a hotel ba shi ma kinki ke kenan kawai ba zan dinga amfanuwa da ke ba sai ne kawai ke za ki dinga amfanuwa da ke baya zan dole haka zan wannan kawai ne ki haƙuri Allah wallahi ko su ne yawa so yanzu abin da zai faru surprise din ki nake so ne sai da kin kallo surprise kinga kofarin wata yau gashi kinga muna watan 4 ne zaki dinga kallo tun daga yanzu har ƙarshen shekara ba dike mana ki shiga hannunki mana